Bacana, mani. Que aí pés pomme aí. Acha? Aoudou meu lar, me deixa eu parar. Bismillah, o Allah, o Rahim. Walaqad sarafa alayhim yadlifu annahu fattabahu illa fariqan min al-mu'minin. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdharun. Wa salatu wa salamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وعليكم السلام ورحمة الله. يا جماعة فرنا المؤمنين. ترى جواتن ذو الحج. ترى جواتن ذو الحج. إيه يعني أنا حني أنا دا مسلم. كريائي كريائي يعني أنا حني بس ما سمعت تجيني بس مسلم بس بس ما سمعت تجلس وكنا تجلس في جيبي جيبي. Taraga watan zulhijjah hijrana 1443 nasara dan tasalla hijrana 8 ga watan 7 shekara ta 2022 Allah kai ta kwanan wanda ke son da zai tsinke ka tsinke wani shi a can cikin suratul sama'i ayata 20 yace mutanen nan na ba su arziki gabar da yamma da can kawai akwai gona arewacin Kaduna akwai gona a kudancin Kaduna kowa ya kawai ki ga haka san lokaci ana samun gari ma ana jin daɗi kaman je ne Najeriya gabar da yamma kai tafiya sai dai kai tafiya rana lafiya nau kafin hadari ya dau ra'ayuwa Allah ya ce wala arsal da'a alaihim iblis shi ne ba ilim iblis ya kaskantar da sakan su zanna zaton iblis abin da ya shirya musu ya sanna a musu shi ne zanna ya shirya musu ya samu musu da shi gari suke gaskiya ne ba taba musu suka bi iblis ai ga wannan da kaga gani ake nan gaba da wasu taro su ma da Ibrahim wanda ya ranka shi a cikin wannan ya jiyo guda saboda iskar ta sai da duhu dan sai haka ace Allah ta ce to me muke neman mu a duniya ba na iska ne to kowa ya duya ya shirye takardun ya dauka addini ba taba ku sai suka bi iblis Allah ce illa fariqan min al-mu'minin sai dai yake da mu'minai tujuyin da ban da akai mabiya al-qur'ani na ban ko kana mu ba su juye da wani bayani ba bayanin sallah ba bayanin wallah dike kalle ta tsini ne kan kallon ta bake ga kalle yana magana ba yake komo ki ba shi garin ta bana komo ki ba shi ka ga wasu mutum ke ce na za ba sallah ba shi ke nan ka ji wai ba sallah qur'ani ka ji wa shi musallata ka ji wa atu zakata ai ba a rada garkoyi ba ai ba garkoyi ka ji ba garkoyi Allah ku wani annabi Isa ma aka ce mata ya Maryamu ukuni tiliran biki wasiji warkai ma'ar raji'in ta kuma Muhammad ya zo ma an yi labarin da boyi kai jama'a warkau ma'ar raji'in amma suka ce babu wai sai zuwa su talle ne suka zo da boyi talle mani da kace mallan sahabi wa ma kana lahu alayhim alayhim akan mabiyan iblis sai sultan wal bawa an fada ne ya ya yadda a ce ayi fitna malamai da suka fada ka san dai wai ka ji wato hujjan banza idan ma mun yi ba daidai ba alhaji na wuyus ka ji hauka ka ji dai shi be go qur'ani ya ga yau ta ko su alhaji da rabbi ne wal ya ga yadda ke alima inda sun tumu sun ce mun ga wato to ko mu gani ba mu ba hadira kan su ba a ila da yanka al-Qur'an al-Qur'an
baka ji kai aure kai ne da matar ba ai haka jini yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam a gara maka aure da kai ka shahada da kula maka da ita an yi iya kuwa kan amma ne Qur'ani ai ko tunda ka ga Qur'ani yace kiyama ta yi ku baba zai ce cina ba da ba zai ce ta mata ba za ta yi ba sai kowa yi ya jalla lana amal wa tabaa zuriyatuhu bi imani sai ya haka da yin zuriyatu sai sun yi salla sai sun yi azumi sai sun dara dokoki sannan su abu da ayyukan su ya yi ba da wannan wallahi oh haji na kan haji Allah ka dore dan da ka dawo ga Allah ka dawo amma kan lahu alaihi sultan na'am Allah ce illa lin alama ai illa lin bayyina man yu'minu bayyana wane ne ya yi imani bil akhirati da lahira in qur'ani yayi kira yanzu min man huwa min hafi shakki waye kuma yake cikin shakkan qur'ani to bana kuwa duka ne sai a bari sai an je a gani la ka gani ko na tabbata la waran buka Allah ka ala kulli shay sallaka kuni afizin ya kiyaye shi ya hadis ya hadis Allah shi ne kiyaye wa la dawal ladina ma'akum su samo mashi din da kuke bi da mama da banda kuke bi
babu wanda kuke bi daga cikin su wani wanda zai ce muta a ce ran nan ai Allah ya gadi ya yi aiki ya gadi ya gadi yanzu abinda za a yi to ai sai dai a nemi shehunai su samu fulafulan taimako duk su taimaka yanna la yatashallahuna illa man azina kabur rahman wa qala sawaba a wani mutum ne magana ma ina ina zai yi ba wallahi da dawo da miliyoni bayan da kuma miliyoni ne wa'annan da kuke kira billahi da zuwa musu kuma da idan dai ya bar kansa har aka yadda ya mutu wannan da kake tsibirin din kake tsoron sa har dai zai ya mutu wala tanfa shafa'atu indahu illa liman azina illa liman azina Allah hatta idha qudda amru qulubihim qad mazalu ma za qala rabbukum qalu lahaq wa huwa al-'aliyyul kabir ba ka kallon gidan su kamar da kowa da shi da kankan yaro duka daya na'am ka bullan ci haka ake yaro idan ka daga ido sai ka rubuta ya ci ya sa wani tozo ne ai me ne shi kake yaro ka bullan ci a sa hall babban barkar su kawai kaka dan da kaka kallo kawai gaskiya ka shamu wanda zaka kabuta ka kabuta kawai ka shi yaro yace wa ma lahum fihi ma min shirki ba su da wani tarayya da Allah cikin su bai wa ma lahum min min zaki a ce wani daga cikin su ma ya ce maki Allah don Allah ya gaji ya babu sai kawo karatu bari ka ji in maka nasu in maka na Qur'an kai ma da Ibrahim da su iyaye na sun zo kasar wannan aya da su ce wala tanfa'u shafa'atu babu wani da ceto za ta amfana inda hu a wurin sa illa liman azina lahu sai in Allah ya yi izini ga wannan ya ce annabi Muhammadu ka ce cha umanka annabi Yunusa ka ce cha umanka annabi wani ka ce cha umanka ta sallallahu alaihi wasallam duniya ta bude lahira ta bude guri ta yi dubin annabi Muhammadu ya ce ya yi kai kuwa ga Allah illa liman azina lahu sayyidun Allah ya izini su fa annabi Muhammadu ba za ba yi Musa ba ba za ba Dawuda ba ba za ba Sulaiman kai aka ba to inda yake kwanta yake kwaya din nan sai da saka ce a tafi za ku je a wurin har lokacin da aka kore ya komai na noro a zuciyar su kwaya ce in an dawo sai kanu maza me ya faru ala hukum ku ba kike ku ya fadi gaskiya kawo da haka ya fadi gaskiya ya ce akwai ceto ai shafa'a ce ce maka duk wani ceto da shi ba zai amfani ba inda ku in dai a gaban sa ne wannan ceto ba za ta yi idan ka ga ko mutum aljanna illa liman azina Allah sai in Allah ya ce shi ka ta ko kana ta ce ko ta ce sai in Allah ya ce shi ya ce hatta idan mun sai amma dubi a lokacin da za a fara yin ceto daga cikin abin da tsoro daga zukatar su a ce su shiga ka da don dole ka ka ta shi ya mana haka ne shi ta shi sai ku mene ne fada hawo alaihim qalu maza me faru qalu qala yace qala rabu annam ba yace qalu haq ala bi gaskiya tun da yace ba ce to yau kuma ba ce wa qala aliyu allah shi ne madaukaki alkabir kuma babba qala mai yarabu qom min as-samawati wal ardh qul allah وَإِنَّ أَوْجَاءَكُمْ لَعَلَى هُدًى لَّضَلَالٌ مُّبِينٌ قُلْ كَيْفَ مَسْيَا رَسُولَ اللَّهِ
manya tukukun da kuka ce akwai ceto to wai ke azinta ku mina samawati daga sama maliki shafi hambali gausu tije man ya zukukum wai ke azinta ku mina samawati cikin zamani wal alamin da kasa dan kan ka dole ka ce kul allah kul allah kalma nan ba wani magana jajin jaka wasu kul ta ce allah to inna mu au iya ko kuma iya qur'ani la ala dan wale ne ke kan tudu mu ne muke kan tudu ko au ne qur'ani ko wale ne ke cikin madan bai me karatu qur'ani shine ba tace sai me karatu da lai shine shiryeye kai ni qulla tan arona amma adramna wa lanu alu
shi shi da musulmi namiji da mace wanda duk bai iya karatun Qur'ani ba da zuciyar ga yayi tarbar ba musulmi ba ne musulmi ne ko kai kafiri dole ne musulmi ya karatu Qur'ani dole ne ka taba ganin malamin jami'a na boko a cikin yake karatu turanci kuma a cikin farfesu ne na jami'a na a ce doktor ne na larabci amma ba zai iya rubuta bismillah ba wallahi wallahi ina liga maka kai kokari ka iya karatu Qur'ani yet three are failing is the boy am kabauci wannan bauci na mutana har fatan da kamar da suke gwamnati tana dokar da da kana sai kai da wani doktor kuma doktor din yana taban ruwa yana taban ruwa billahi ga shi kafin kuma shine ne daukar duk abin da shi a cikin a jahar Bauchi a lokacin shi zai tura jami'an ne gadama ga shi doktor ne a larabci doktor ne a turanci a wajen miskanci shi kokari wanda ya kai yana da rai a wakan lalilo yana kwanci mataimakin shugaban majalisa na jihar Bauchi ya kai ne ya ce da marmashin mukan kaurin doktor a doke ka abin nan makaranta da doma lokacin shagali shi ne shugaban kasa a shi sati mai zuwa a gudu da kan kaza zai zo yi manna muna zuwa gaban doktor kawai sai shi wannan ya shiga sai ce na zo maka da malamin da na ce ya ce ka ce ko na yana zuwa gaban ya ce ka ma halin ya ce ka kwallon ya ce an ta yi duka ina gaban teku ne ya haɗari da maka ya ce kana kayi da ba kana da maka Muka mata ɗan majalisa shi ne da motarsa ya jaji majalisa. Shekaru bakwai magana na ce, ka ce mun bayyana ta baruwa. Ya ce kwarai ya ta. To ni da zai larabci da shi ya ce ba, ina da hankali ma na iya kada ni balle bai da hankali. Ya ce an bayi hankali. Daga zuwa zuwa karatu kawai ya ba a kwanciya. Ka zo duniya kuma ka ce kana son annabi Muhammadu to ka iya karatu Qur'ani wani irin soyayya da takan su ne ni ba ga soyayya na kamar na zaman da ake da kace kana son gauna sai ka ci gona na ga ta yi shi sai ka je ba ofidi ba ba ka ci zai ba ba ka yi shi wani ba ki da kana son su ne kuwa yuyu yuke ai kana son annabi Muhammadu karatu Qur'ani za ka iya sannan a ne ka aiki shi ka ci zaman ka ke da za ka je ba amma baka iya karatun Qur'ani ba kuma ka ce masu karatun Qur'ani ma bai tafi ne ni kuma san bai tafi ne ya fi tsohon ka so trillion ya ce ma arsan ma illa kafata lil nas kafa duk duniya annan ba wani shi ne annan kwana daya kuma lil nas in dai mutum ne to bai da wanda zai koyi shi sai annan Muhammad bashira ya ce akwai zuma aljanna akwai ruwan daɗi a can akwai kun kai da Allah ya zo da shi kai ma ta shi lambu idan ranka na son komi da karaya za ka ga karon ka ba na ga wani shine kun yace da mata nan da shekara 30 su ne su kun yace a gare ka ba yace shekara 30 ka da ita ko ba wanda ta haihu masu musu wannan da wani duwa wannan yace ni ne gargadi ne ولكن أكثر الناس سيما في يوم متى من الدنيا لا يعلمون بصم الله وبصم القرآن إن لم يكن القرآن وكسم بصر القرآن وتعالى كسم الله يا مجد ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون سوى ما سكي متى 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 هذا الوعد يوشد لا يوشد تعبير كتبوا wai ba ta hada wani wannan alkawarin da aka ce za a tashi a ba wasu aljanna a kowane wasu wai yau sai dan kuntun sai ke na in annabawa da masu wazi gaskiya kuke yi fadi wallahun mi ani yawalla ta tafiruna an wa sa'atu wa la tantaqimu yau arba
a ce tun shekarun da kai ka zo ka tsaya kaga ga aikin banzare ayo ne lokacin shine ni'am yau din nan an tashi daga arfa kuma yanzu in baka tsaya arfa ba ma duma sun ma izini ka koma ka tsaya da dare in yaso kura ya cinye ka amma lokacin kenan gobe ka ji arfa ka tsaya baka da arfa yau ne arfa yau shine arfa gobe kuma ka je koyi dawata ibada in ka samu dama jama'a sun yawa ka bari sai ci kana da Afrika in kai gurgu ne kamar kamfe kankanin nera shike na sai ka zauna kar a tanka da ka a wurin gajira sai ji kada kullakum mi'an akwai ma alkawar ta na nan ta ko a nan yau ma akwai wani da zai zo la tastakiruna an karka ku la tastakiruna an kullin yazo ku ce ba kun ba yau ku jinkirtar da wurin kariya ku da sastakiruna ku ku jinkirtar ku ta ha ha mu ba mu je ba ha sai ji bi sa'adan lokaci guda wannan ba zai yi ba in kuma lokacin da yi ba wala tastakiruna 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 ba za ku kabata da kanku ba dan lokaci bai ba hakan shi a ce ayya musu ko moto ko jirgin ruwa a buga a juya sai ga wani ya fito lafiya salama kuma tare jirgin sama da ya yi musu kwanto abin sai ga dan sama ta har ka musu kuma kama ya jirgin sama ya hada da mukwan sai kariya jirgin zai hada da kuma ya ga sakwato kabiru shi ma sai ga jirgin wannan kawai shi da yace ya ga sarkin musulmi lokacin da kace Allah shi tare da Allah shi tare da Allah sai fitta shi ai ne lokaci yayi gari ta bare to kana kiji wa qala allazina kafaroo lam nu'mina bi hadha alqur'ani wa la bil ladzi bayna yadayhi wa la tari idh-dhalimuna mawquna inda rabbikum yarja'u ba'dhu ila ba'dhin kai ne kudu fasara sai kace annan da ashe duk wanda bai son qur'ani kafiri in jiwa in ji Allah wa qala allazina kafaru kafirai sun ce lan nu'mina ba za mu dora imani lan nu'mina lan tasta'ia ba ta da shi lan nu'mina ba za mu yi imani bi hadal qur'ani wancan man qur'ani da zo ruwan annabi nan ba za mu yi da shi ashe ba magin alqur'ani zalla sai anne anne ne ba ce ba san qur'ani ba anne ne lan nu'mina suka ce ba za mu mallaka gaskiya bi hadal qur'ani da wancan alqur'ani ba wala billazi madin balle ma le tsarin dake game da qur'ani injila ko a taura ba mu yarda da shi ba Allah ya ce to na ji walau tare walau tara da kakan su idin zalimuna yayin da azzalime kafiri azzalime azzalime kafiri mawqufuna azzaishin su mawqufuna azzaishin su inda rabbihim nata'a ya ce ba abu ina ba ne kawo da wannan yi ko wannan ya ce to ya ga ya ba to ba an ce in mun zo nan an ce an zo nan akwai ceto ba ya ce ko ba abu ina ba ne ta ko waye ke ya fada ma wannan magana banza wannan ta magana banza sa ya kulli lazina zuwa ibu Allah sarki masu kare shi wanda ana kira suna rawa din sun sha kwaya ya kulli lazina zuwa ibu kan ji sai ku almajiran na rauna na waɗanda suka kibi Allah za su ce da zina saka wa Allah su dawo manyan su ya tuje an Ibrahim kawla ga Shehu Tijjan ga Abdul Talib ga Maliki ga Shafi ga Hanbali ga Lata ga Musa ga Malik su dai bar da shi a gozu ai kiri kiri da ce la ga antum mawjudun da kunna mu ne ba dukuna ba dukuna ba dukuna
Allah ya bin zaman masu Qur'ani lamdatu wa lamuwa lamun da mu'minin da maza masu imani laula antum ba don ku ba ba ka je na malwa sai ranar da yake kawai ka shahara ya zama malami gashi da ba ka je sai ruwa to yanzu sai ji arwa na din fukan wannan da can baki kawai ka shahara ko a cikin kawai abban sai samu karatun abanza ai abban ka samu karatun ai mun ba aiki mai wahala kamar karatun ai gaji dan kwana ba kula da ni wajen Allah aka ce kana zuwa da wahala sai ka ruku da shi mun ba ka kula shi da mu da kai to kula shi kuwa shi ne wahala to kai tun da ba ka kula shi ba ka mun da iska aka kawo da aka ce an samu karatu a banza abanza abanza samu karatu ai karatu ya kai banza sai karatun boko ba samu shi banza France ba samu shi banza Larabci ba samu shi banza balle dungurun Qur'ani dungurun Qur'ani wanda har ka bar duniya har ka sake dawowa duniya ka sake kuma sake dawowa ka sake dawowa ba za ka gani biya inda za ka wuce ba duk inda zuwa Qur'ani sai ka samu wannan sai ka gona yace laula an ba dun ku ba lafun na mu'minin da mu zama su imani ta ji dare yayi to sai ya qalal labena tabaro labena to imu ana musalada kuma alil gune ba ta ilta amun bal kuntum mujrimin manyan suma Allah zai ba su bakin magana kala da zina suka kawo manyan waɗanda suka girma kai wajen bin Allah za su fada waje da zina tare da waɗanda suka danna hanyar su muri dai wa rukuna bibi ana hanu muni sallallahu alaihi wasallam muka toshe ku muni muka zo muka toshe ku muka hana ku aiki guda da barin bin musulunci da Qur'ani zalla ba da bayan jinja ku ba Qur'ani ya zo kacin can banda ban mu ba mu bane kuncin mujrimin hanya ne ta dace ko kun kasance masu laifi mu ma masu laifi shi ne muka shugo kace wa qalal ladina tuqimu lil ladina taqaru mal maqal layu Muhammadu da kuke maulidi domin shi yayi sunna yace haramun ne
can da yake muka ce kabiji yace mu yi ne idan wa ta kuwa kin salata wala ta kuwa min al-mushrikina min allazina faraku dinan wa kanu shi'a kullu hindu da ba da yi ba ya jawo ayi kuma rubuce yake a yi kaga ya samu dama in ba alama wanda ba da mazajin shugaban kasa ba inda zai taro bai kuma yana fada ana murna ana radda shi sa duk ba azin talaka bai kai na sarki ba sarki aka dora sannan gwamna sannan shugaban kasa don shi yake da jama'a zai haɗu kowa ya zo ce to sarki ma ba sarki ya ce wace ko da ba ya sarki da ba mai ta masu da Allah ya ji ban shi ina zaune ga ni ga shi ga shugaban kasa ba mun gida ke ba mu zamanin sarkin Kano sunusi ka kan wannan akai sallar azumi ashe Nasiru kafara da almajiransa ba su aje azumi ba suka tafi idi da azumi a bakinsu suna so da magoya bayan su ma sai aka dawo ga azumi kan su sai aka ji to ba wane da wane ba su aje azumi ba ce ba ba da aka yi idi shi ne limami kamar da shi kansa ya yi limanci aka shi ma yi ya ce duk wani malamin kawai yana neman sa a gidansa banka isa ka tafi gidanka duk wani malamin aka zo aka cika shi da kansa zai cire kayan mulki sai da aka shi abinci sai a cika gaban wannan malama sai ya daka shi yake raba ya ta masu da shi ya ga za a kawo ga wannan nasu sai kama kama ya ce ka ba duk mulki ba ka fi ilimi lokacin da na gama na koli kai ka gama ka mu yau da ka gane da ka ba kan ba ko ma ya ce ba ba wanda bai ci ba ka ka ci ba ba ne ba lafiya so kai da azumin da rana ka so ta dinga shi mulki da ka samu dama to kai amfani da shi idan ka yi amfani da shi a kasance tabbi kana da zina sulhi wa'anda aka rauna nasu aka yi musu aka mai da su banza shi ne sulhi suka ce wani da zina saka baro wa'anda suka girma kai yau ne kuke ciyawa ma tare bal makarul layl kuntuna irin tare din dare wannan halin jigini izi yayin da ta amuru na kuke umurtan Allah ka fara mukankar dokokin billahi Allah wanda ta Allah ku sanya wa haka Allah da wasu jijiyoyi ku kuka ce mana ba din an bi ku za mu kwace ni Allah ya ce wa sabrun nan mata sun koyi dan da nasan lamma ra'u da azaba lokacin da suka kauta wanda anna ta'ala la musa aulun bukumi ido maza ta koma sama ila alaki cikin wayayen Allah dai na kafu wayanda suka ki Allah aliyuji zaune shin ana sa'a ga masu illa makanu ya amalu na kuta sakamakon aiki mumuna aljanna sakamakon aiki mai kyau wa arsalna bi qaryatin min nadirin la qala matrabuha inna bima malamin mala abin da su kuma abin ya wuce ruwa jini ake neman tsara wanda daga ya zo nan nan daurewa ne na maza ce ka mishi mala abin ya hada jini da fulani ba fulani ne ko yana da karfin hali babbar bane ne sai ta iyo ta ya rayi ta ya ta yi da fulani ne daurewa ne saboda ga mun da neman asbaba saraka yadda Allah zai zai warware mana da mutumin mu ya dawo mu ji karatu da tashi kamar da malam sahabi ke tada karatu suka jin ka to arabu ni ma dan jira nake na samu miliyan 1 zan tafi waje in karo karatu kawo miliyan 1 kawo wannan gina eh ka ka to kada mun banda baki yanzu ai kuma sabu eh akwai ba Allah shuraiu nawa ya kawo mana kujin ranar zaman yara wajen 270 jirgiya 300 kawai
to shi na sabon yara su riga karatu Allah saka madaki amma sa amin zan sami sarrafa da kuma kariya to ma yara su kariya su su kariya ya ya za a yi a ce yara ne ai ku kike kula da yara idan na mallaka kai ga ku da zaka ku kula da ku ka ga wannan gurin ka kai to mun kuje ya kare malami malamai Allah saka mana alheri shayi Allah ya kare ku Allah ya kare mu da mu da kai da hawun talauci ai ka san talauci ba kai shayi dole fara da kare kai gari gaba kuma tarkawa da wanda ko gurin shi ya kare a ce kai ne kaza kai ne kaza kai ne kaza su ti nan nun goga ko sai an gama huduba an go daidai wajen kwai da su ne ka san ba an ce wanda yazo da farko ra kuma ne ba daga ra kuma da Musa daga ina ne duwa da ƙarya hadisi har a roƙai ba har ma mutum yazo lokacin da ba kwai din ko sun suna zuwa lokacin da ba kwai din eh an gane illa qala mun rabbu wasama wala tasunci inna mu bima usultu abinda aka aiko bihi da shi kamin nan ai ban bai ciki shi ne ban da ya zo masa dan dakin sa ai ma akwai dakin sa sai shi da cikin dakin sa kaman gunguni ya tana fitoli idan babba da yace shi barkan mu yammaci to wa qalu nas wa qalu nahnu akbaru amwalahu wa auladahu in ka ga Allah ya baka take tsaki ya baka to ka tsaya kai dan samu kana ci kai ta sallan ka rubu lafi ya rana ya yan ahal israilu Allah ya mutsa cin gina in dare sai ya sha magana ne bacci in ba ku zai bacci ba kiran ne ne sun fi dare biyar suna hanya ko dare na kun da ya daga ga lamutan da ke yawa wannan garin ai wacce garin cancan ne haka haka duk shi da kuma Najeriya cancan shi ya sai ka gama shi ka gama shi ko ki ba ka gama shi ka gama shi shi yasa sai tara wasu a zuwa ita hira har dan jin daga ya sai wannan asali mun ta ita hira shi wannan hira ce ba kon sai yake domin yaje kwanta ba a sha wannan ba zai kwanta eh shi kuce an da hakan domin kana gaune sai a ce motar kana nan wajen jan kwanta gora wajen kwanan nan ta kama a wuta ba ka da kwanci hankali ne aske shi dukiya ne lokacin da Allah ya karɓa zakka na a masantar ko wanda ya bace zakka ne Allah ya karɓa da kansa ka san shi ne ya karɓa a gido da tso wa akhadahu Allah nakala al-akhirati ya haƙi nabar da ba da ku ya kona kam kuma ba da da ai ka ji kiya ba da da wa ba da da ba da so ka sanan wa asra mawala mun fi yawan dukiya wa auladan da aya shi ayan ka sama fitina ne a ce kana da aya 300 yanzu mutumin nan na angon wani ne angon kawo ba na kawo angon kawo angon kanawa wani kura idan na hawo ko garabi kan yaro da shi ya ce waye yace saraje ne wani saraje waye ba kai ce talatu ne ne sai ne kada su to shi ya sa mu da war kawai ya gane war ya gane eh amma shi ne ko amma shi ne shi duk abin da kai sai ya tara da yin yayi yawa to sai an samu problem ko kace ai muna da yawan kudi muna da yawan aka wa ma na hanu bi mu'abbalna wala kuna sai Allah ya ce bin ci yo walan rabbi qulhum wa qali man yasha wa yaqdir walakin ma qadara an la ya'lamu inna rabbi allana yusul
Allah zai zuba ku ya zuba ku ne ya ba hannu wanda ke ce ba ba Allah zuwa ku ne me Allah bai kafire kun ta da kanka ne ka samu kada kin nan da nasu mutum yau mutane ba su san Allah la ilaha illa huwa to bari ya ga maka da kudin da ƴaƴan ya ga kare ne mutu wa ولا تقول
Thank you.